jama'a salamu alaikum. Shi so yake bi trending din me faru? Kuna ji? Wallahi yayi magana a rikirkice, ni ma nayi magana a rikirkice. Ya ka ni an tsane magana. To ya akai. Saurara mana. Me faru? Wakilin Ibro me faru? To ya akai. Kana ji kai a rikici a Hausa na kake ba ma. Ai wallahi kai ka bi na hausa. Ai kai ka ci wajen ina magana this Kannywood now. Kannywood ta yanzu ba ta da bace. Duk wani abu ko fim din Turawa ana modernizing abu. Yau ina saka mangala, ka gane? Gobe sai a ce min in yi wani abu modern abu da ya kama da mangala ya zama sabon yayi. Ai ba laifi bane ba wannan, me ba mangala. To shi kuma maganar da yake ni na kawo magana akan Isha. Kana ji a ka gane? To shi kuma me faru? Sai ce wai me faru? Wai ai menene wane ne? Menene? Kazo kai zaki. Ni babu wanda nake ganin hargitsi a TikTok irin wanda zai kafe kyamara wai ya dinga zagi a daki. Kamar kai ne ka sa mudubi kana zagin mudubi aka kake zagi hargitsan banza hargitsan wani me faru? To ba shi magana ba shi magana. Kin waka ya rikirkita shi da wa yake dumbulin yake ko ba dumbulin boye ba sunansa lilin baba tijani gandu dukansu ya ganda ma kuɗi ya ganda ramun kuɗi kuma daidai ne ka kirkita kai bidiyo ka zaki yar shara to da zika saki waka ya saka shara ake ce maka I modernizing let's fix ourselves, god damn it, we have to bring the record, man. We don't have to be in a one position. Believe that, you heard me? What's up, my nigga? You got something you want to ask me about?